sai kun sa lura. Gani duka malaman ku ta ko ina in kun duba. Sai ku zo mu saurara mu ji Polaye sunana. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. Shi ilimi in mun lura tun iyaye da kakanni sun nazarta sun duba sun yi ginin babban tsani. Sun faɗa mana kar mu shagalta mu dage gun neman ilimi. Zama ji daɗi yau ko dan gyaran gobenmu. Kun ji yara mu ɗauki nasihar magabatan mu akwai riba. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. Yau karatu da Allah wata ran zai amfane ku. Yara ku ne manyan gobe za mu so mu ga geramanku. Duka abin da iyaye ke yi da malamai ne ci gaban ku. Wata rana zai muku daɗi ku da kanku ku amfana. Yo koyar da wa'insu kun ga ilimi yi rana. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. Rayuwa ba ta yin daɗi in aka ce yau ba ilimi. Nasaba in ka samu dole sai aikin ilimi. Jahilci bai ba cikin al'umma yaran yo ilimi. Shi ne zai samu ribar rayuwar mu ta inganta. Kunyo za ku ji daɗi har ku gode wa Allah. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. Malaman mu san ba su da tsara. Yan makarantar AAG Dutsen ma in kun lura. International Academy. Makarantar mu ta yo suna. Yan makarantar AAG Iyaye ya kusa 'ya'yanku. International Academy. Za su samo ilimi sosai. Yan makarantar AAG Ana koyarwa ba ha'inci. International Academy. Dan sun samu lambar girma. Yan makarantar AAG Suna da malamai masu hazaka. International Academy. Ba sa wasa kun koyarwa. Yan makarantar AAG So mu je AAG International Academy. International Academy. Yan makarantar AAG Makaranta ce mai tsafta. International Academy. Ilimi shi ke gyaran al'umma. Yan makarantar AAG Mu nema don gyaran gobenmu. International Academy. Shi ne zai kara mana kima. Yan makarantar AAG Mun daɗa himma al'umma. International Academy. AAG ba su da tsara. Yan makarantar AAG Kowa na shaidar wannan. International Academy. Nema mai waka na ce makarantar AAG. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. Alhaji Abdulaziz Abba Jahi dole na gaishe ka. Ka zama jan gwarzo fata na rabbi ya kare ka. Shi ne jan gwarzo na AAG International Academy. Roko na Allah shi ne ya kara ma jagora. Ci gaba yanda kake yi Allah ya kara ma. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. ABCDEFG HIJKL MNOPQRST UVWXYZ WXYZ XYZ UVWXYZ XYZ XYZ UVWXYZ. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa. Justice Production. Yan makarantar AAG International Academy mun zama mun gaba gun ilimi dutsen ma sai alhamdulillah. In yara mu je makaranta ilimi hasken rayuwa.
yan